rawa tsakanin wa'annan jarumai hamisu bureka, umar sharif, adam A zango, auta boy. Cikin wa'annan jaruman ne za mu gabatar da a cikin wannan gasa wanda zai fara shi ne hamisu bureka. Ba tare da wani bata lokaci ba, mu je zuwa. Wow, hamisu bureka, kai ka iya wannan ka tsaya a Najeriya ko hamisu bureka to yayi walda. Yawwa umar sharif, mu je zuwa. Wow, umar sharif, kace da kai ma dai ka ce dai bari za a baka can baya ba. Yawwa auta boy, mu je zuwa. Safiya Allah ya bani kyauta, Safiya mata halin mugunta. Walida kai auta boy. God, auta boy yayi welcome. Yawwa adam A zango, kai ma na zo na biyo ta kanka saboda ka mu je. Soyayya madara take na shawan kurbe ta kowa ba, ni ma ne ka tare. Gaskiya ne adam A zango to yayi. Adam A zango kai ma ina son haka, ka shigo da zafin ka to yayi waldan adam A zango. To yan kallo a cikin gasan nan ba wani zan ware gwani ba, ku da kanku masu kallo ku ne za ku tantance mana waye gwani.